Asa. Kebur aka yi mai a wuyan Musa. Kebur. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Illa billahi al-ali. Yanzu na gaishe. Ya kamata a kai shi asibiti. Inna lillahi wa Inna ilaihi raji'un. Musa sai ka cire ta aki. Wallahi. Musa cire aki ka seta. Ina an kwashi ga aljihun shi na a waje, duk ga aljihun shi a waje, ga kebur ɗin da muka gani. Ba ruwa. Ruwa, da Allah ku taimako. Kawai yanzu nan, kawai na to zan wuce na gan shi. Ya anan kwanci kaga haka inda na gan shi a hakan ne. Na taso aiki kenan yanzu. Kar ku saurin bashi ruwa. Wallahi. Ga aljihunan shi a waje? Kai ya yaka. Kaka sa ruwa. Kebur ne aka sa aka zuge mai wuya fa. Ba a san. A ina sai gaya muku? A mashin suka ajiye shi? A mota.